Hello Umar. Hello Aisha, ina kika ajiye waya tun ɗazu nake ta neman ki kin kike ɗauki waya. Ina gidan su Hafsat. Wallahi na zo gidan su na samu mamanta ba ta da lafiya. So kuma suna buƙatar taimako. Ina gaba zan dawo da yayi Allah ya bata lafiya. Sai kin dawo amma ki kula da kanki. Tashi kenan zan kula da kaina insha Allah. Na gode. Alright. Baby. Me kuma na yi? Wallahi ba kya jin magana. Ba kya ji sosai. Kin ga ina dariya ko? Aisha ta ce mun tana gidanku. Mahaifiyarki ba ta da lafiya. Kin ga da alamun tana wurin wani kenan, ke kuma ga kinan cikin ɗakinta. Kin ko ga ai wannan abun dariya ne ko? Ni gaskiya Umar kana so ka sani a cikin matsala. Mana Aisha fa ƙawata ce, duk da dai cewa ka dai fita ƙarfi a cikin zuciyata. Sai dai in kin kika sa kanki, ai ba ke kaɗai wace mai ɓoyayyen abu. Kin dai ga abun da ta yi ita ma yanzu, which means ita ma tana ɓoye wani abu kenan. Saboda yanzu nan kin ji abun da ta ce mu. To, Allah da ya samu dace. Amin. Baby. Me kike a cikin gidan nan? Gidan saurayin nawa? Sai ce za ki yi min wannan abu? Kai kuma. Ni kuma me? Kefa, ina kika je, ina kika kwana jiya? Ban gane ina na je na kwana ba. Don Allah dakatawa sai kin mun wani bayani ba. Gashi nan ku biyu ai kun yi kama da juna.